Sako ko mutum in zai tako sai da ikon ka hari ka sai ta ni mai yabo ya zama bai tina kukula alfu na salati kanin ka kun shi'unin mai kallo shugaban nan ya tilo san shi ke fita haƙilu sassafai a salatin da alaye har waliyanmu madubin da na ke kalla na yi zara kullul kulli hiyar kullu mai mayar da mutum sabu marashi yayyo kwambu maganin mai mana zambu sai dace ke kare mu da an kullo sai a hango nasarar mu ake shela assalamu ala hadi shiryar shirya yarda baitinka na furzu shugaban dukkan manzo baka kira sai an zo assalamu alaika ya nishadina tabbatin amsawar ka da an kwalla majajjawar kwarwar shirka a sanda ka zo duniya ta yi oyoyo la'ana nuna wayo sai ka fara abun koyo abin yake ne ka zo a tun kafin duniya sai wani karni kayo billa kawai sai imani idan ka nisa zuciya sai ta yi lambu kadarin ya wuce dubu ko a tebar in harbu ba a yin kamun kifi a ruwan zafi shugaba shi yayi komai shi ake kalla wanda ya barka ya dau zantukan nafsu domin ce masa ya faɗo gun Abu Jahal yayi gado gunmu ya zamto dudu zamu farmai kowa ne maki Allah shi da dadi sun yi bai ba sai wahala nan ake bi a ji daɗi a yowa wasu tazarar goma da zero sutura ai ta kwararo nasarori inda rayu kankace za ka ga amma idan karfe lamarin ta hada gaske za ka wawwala ɗan jinoken da bayani in za ya faɗa sai jiki ya yi ta yawo maganar ta yi ta tsawo daga kaje ka damu da fa za ka ji da me za ka misalta komai ya fata kaita sai ka yi kwallon
shi da an hango, har haƙorin kana waigo, da babbakun gashi dogo. In ana maganar kyanka hakikar kyan, la ilaha illallah rasulallah ya rasulallah. Kai kaɗai ne a gabana ina son ka, ga kawa zan wa kallo, kai ka hana amun gwalo, ko ina nan sai kallo. Sutura kamun kana rusa ta, ya tunani na komai rasulallah. To idan rai ya nutsa a cikin ɗana, wa ido kuma zai hango, bai da aibu ko duku, kyan tafiya fa a waigo. Nan da na tafi ban waige muradina, can kaɗai ne a gaba na can nake kalla. Ya isar duka isar su muradina, ba ni kaban zantu, furci kalbi ya zartu, baki shi ko ya furtu. Baya kai ne hutu warakar kulli, in an kasa ba a dawo gunka ba ya maula. Kaka zance na bayanin ka, daga anyo in komo, wasu zancen in samu, dan in ɗauka ba gammu. Na kwakwalwa ta yanzu zauna, don a ɗaki in yi bita rasulallah ya rasulallah. Ba abin da yake tazar da ruhina, kai kaɗai ne kai na so, zuciya wani ba ta so, sai akai in yan naso. Ina soko kwanaki to cikin kanabi ne, zulkiram da ɗakari ne rasulallah. Rayuwa kai ke kare ta ya maula, jasadi da an jebu, kishiyar sabo tsoho, inda raro ya fi famfo. A sama tantan sabon sabo, inda rarro mai kyauta har ayo kwalla. Kai kaɗai ne a gabana, kai ido yanzu ya hango, kana zo ɗai baka jirgo, san kakan juyin agogo. Sannan gadar dukkan halitta mu, dan ka Allah ke komai rasulallah ya rasulallah. Kulli yaumin ana cikin lailun, kai na ke nema, bani yin harkar zo, in ji tsoro ta ka tsaya, fargaba ba sai farra cikin maula. Ko aboki kai in ba a annabu ba, matsala sai ta kunnu, wani zance zan tuno, kaya aikin gonu. Barawo koyo in kai, lamarin ba anabi ba kayo kwalla.
baki ya fi faɗa kai tu. Lamarin mu haka yi kai tu. Ayyukan da ya ce ba ai sai dai ta zaba, wacce baki yake ba san alillah. Zan je daga data fana kusu, alfahari na tsatsu, na kasu ne suka taso. Duka alkhairi guna uwa da uban, Malam Salis Fadimi anan na